wannan da yawa marar rubuta sai ka yi sun faɗi a cikin muƙaddima la sharika lahu wa la nadira lahu akwai bambanci la sharika lahu wa la nadira ya kamata ka furta zodi ne ba duk lokacin da zaka faɗi zodi kanwar damala hannu wato sai ka kumburata akwai ta'un akwai za'un wato harafin ta'u tana da kauri tana cikin huruful isti'la khussa daghtin qidh a cikin tajwidi haka kuma za shine muke faɗa da wasa damal hanu da kuma zodi da ra da zaya da pipa iya ko masa baya zawaidi waɗannan lafuzza sun karantar da mu tun muna yara a zaure kuma muna ganin amfani haka misali kai ce ina ma tsarin zai dawo yanzu an gane ko to dan haka idan aka ce nadhir da zodi shine wato kini Allah ba shi da makamanci kuma ba shi da kini kun san kini wanda zaka gama shi da Allah shine nadhir ina ya Allah babu ya Allah ka gane wanda zaka ce gashi yanda Allah yake shi ma haka yake a shine nadhir waye wannan mu gan shi babu shi shi yasa duk suna ka ji mutun an ce da shi wani kan kira kan shi rahmanu ko rahima amma ka taba ji mai suna Allah ta'lamu lahu samia akwai mai suna irin nashi to shine la shabiha babu wanda ya kama da Allah wala ba shi da kini wanda zaka ce eh kinin Allah ne wato kishiyarsa ta fuskar inda Allah zai kaza shi ma zai iya yi a takaice shine ma'anan nadhir inda ka rubuta da dhad ne ba da zalim ba da zalba ita zal ga yanda ake fadinta za za amma zodi za shi yasa duk wanda yace az-zalimi ne kuskure a tajwidi saboda ba a son aje ta zakwai kwai a baki kace za kamar zairal sai ka kumurata za zu zi saboda qur'ani kaga Allah ya ce warattilil qur'ana tartila qur'ani ka tantance ka cancare karanta shi a cancare kuma a tantance shi yasa ibnul jazari yake cewa wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu man lam yujawwid al qur'ana athimu لأنه به الإله أنزل وحكذا منه إلينا وصلا ريكو دا تجويدي دولة ني كوي سوالك أتكيت شيني معنا نبما جزا كان شبيه نظير والله أعلم وعليكم السلام يا أمير ito wato shi limanci yana da abubuwa da ake bukata ka gane ko bayan ilimin ya ake karatun qur'ani to kuma sun shardanta ya zama liman ya kubuta daga tawaya a ginin jiki amma akwai tawayar jikin da ba laifi bane misali dan liman makaho ai ba matsala ai na wani limamai a harami da suke makafi amma akwai abun da kuma misali in bebe ne ya za ka yi to kaga bebantaka kasawa ce bebe zai iya karatu aji to kaga ba za ka sa shi liman ba sai dai in duk sauran bebaye ne sannan haka kurma shi bebe da kurma menene bambanci kurma ba bangaren kunni ba ne bebe kuma bangaren harshe ne to amma in kurma ne wanda zai yi in har zai yi karatu ku fahimce shi production na ainihin sauti na fitowa a ji halas ko mutum na dingisawa saboda larurar kafa da wannan bai shafi limanci shi akwai kuma abin da ya shafi hankali a to ba magana ku Allah ya kyauta ba ka sa mahaukaci limanci suka ce ba ma za ka sa hunsa mushkilu ba limanci wane ne wannan shine mata maza yana da tsiraici irin na maza haka kuma irin na mata iko Allah shi suka kira bisexual yana da farji subhanallah
da kuma tsareci irin namiji jalla jalaluhu Allah sarkin halitta amma suna cewa sai a dubi wani bangare ne ya firin jaye da ina yake fitsari to yana fitsari daga mahalitar ya mace to ku bashi hukuncin mace in ku yana yi daga ainihin wato tsarecin dan namiji ku bashi hukuncin namiji haka in ka zo raban gado zaka kalle shi malam Allah na da hikima da hukunci da iyawa cikin kayan shi jalla jalaluhu sura ka wannan dama karin haske ne kan tambayar da akai akwai wata to roƙon addu'a wani yayi tambaya malam menene hukuncin wanda zai zo masallaci wurin karatu irin wannan amma kuma ya sace takalmi shi Allah ya sa dai ba sace muka akai ba uwa to gaskiya wato mutum zai yi mamaki a wata irin ramadan a taro mai albarka irin wannan da mala'iku na halarta a ce a samu shakki da zai zo don ya cutar da musulmi ya sace musu takalmi nisa nake ganin kamar zai yiwu a sau nawa ya yiwu kuwa aka yi ma a haramin madina amma maganin ya hukunci to ai hukuncin a fili yake ai ai mara imani ke wannan wallahi al'azim mai imani in zaka aje takalmin miliyan daya amma akwai ina wurin shi shi da yake kallon abin da yafi miliyan da yazo kun ubangiji yana tsoron abin da zai taba mai azumi da lahirar shi amma sai wani rashin sa'a ya zama shedan ya sa shi a cikin jaka ya zuge yana bukashin da ya ga dama da zai ke cewa malam ina tuhumar wannan mutumin je da aka zo sallar gaggawa sai suka shiga ribibin jama'a suka sace min takalmi na wajen naira 30,000 da wani jeje din kai hakuri zai gani amma fatan mu Allah ya sa ya shiryo annoba ce a ko ina yana faruwa bara bara baran nan haji bara muka isa madina birnin manzo ni da tawaga ta ƴan uwa abokaran tafiya ɗaliban ilimi sai muka je sallah a haram madina to sai muka tsaya daga waje na shi da su bari dai cikin najin bai cika ba ina da takalmi mai kyau da wani ɗalibi na daga Niamey Soyimin a Nijar ina makon takalmi ina ɓoye shi ashe ko wanda ya fi ni so wallahi malam saboda kan rasa raka sai na aje takalmin a waje aha ina zuwa ce dauke ni inda ka aje ni kuma ba wai irin abin da jami'an tsaro ke yi an tara takalma da sun kwashe ba shi bane daukewa kai to ya zaka yi a madina ne a garin manzon Allah to akwai wannan ciwo din Allah ka yaye mana amin yau shekara zai kai kusan 20 wani dan uwa malam Abdulrahim Ar-Raddadi dan birnin Madina ne mutume na ne lokacin da Laraba kan zo suna daura a Kano din nan sai suka kawo ziyara masallacin tare da murgayi a Sheikh Aminuddin Abubakar Allah ya ji kan malam amin Allah rahama mai sa amin Allah ya inci bayan shi amin Abdulrahim Ar-Raddadi mutume na ne dan je gidan shi a Madina muna tattauna matsalar Najeriya malam sai gashi ya zo Kano a nan masallacin aka sace mai takalmi na sun ku yadda kai shuru to me zan ce aje to kai hakuri ka san a Madina ma ana sata ku a to ba gaskiya bane wannan suna kiran shi escape route kawai ka tsira ne kawai kai hakuri isbir hatta sunaka siraq an-ni'al fi al-madina amma dai babu dadi ai saka ya za a yi mutum da imanin ka ka zo kai wannan mummuna aiki a ramadan Allah ka tsare don haka in kana magana hukunci ne ai hukunci hukuncin barawo in an kama shi a yanke hannun shi in ya sata saboda wasariq wasariqatu faqtu aydihuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahi azizun hakim al-maida aya 38 dai ken na biyu wani ya tambaya malam menene hukuncin mata masu sa sarka a kafa tace oh what's up wata tambayar ma tana min nauyi in faɗe ta Allah wata tambayar
amma tunda ilimi ne wai akwai matan da suke zuwa a'udhu billah aje ai musu wata dabara a tsuke gaban su wai kuma sai sun yi zigidir agun mai musu koda mace ce tace ah duniya ina zaki tafi da mu ne kuma cikin musulmi ake samu wannan kace kware ko nace to ai kallon tsareci haramun ne kuma yin wannan abun aika-aika ne shedanci ne sabo ne kuma Allah ya riga ga mana shedan fa inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sayyid suratu fatir aya ta 6 saboda haka wannan ba aikin kirki bane amma dangane da mai tambayar sa sarka a kafa eh to wasu al'adu suna yi amma binciken da yazo mana daga baya-bayan nan mata ƴan madigo suke yi ya lesbian suka ce sanya ainihin sarka a kafa has been perpetuated and perpetrated by the lesbians saboda ko da abu kayan ado ne in dai akwai wasu mutane jinsin mutane rubabbu aikin sa ne ka bar shi saboda kar a danganta ka da mutanen banza a kiyaye amma maganar huda hanci eh to ni tasowata a kasar Hausa bana iya tuna in a kasar matan Hausa suna wannan amma idan ka je kasar iyayen mu dangin mu misali bare-bare suna yi wannan al'ada ce kuma ba laifi bane al'adan mutane na mata na adon su baka cewa laifi ne ba kuma zaka canza halittar Allah bane amma akwai inda suke ba sa yi to abinda mutane ba sa yi kar ma kai shi yanzu kamar barin suma rikicicip kaga wata al'umma idan ka je sai mutuncin ka zube ko yanzu liman zai zo ya daura zani ya hawo membari da zani wani baya kallon hudu ba zani yake kallo yana mamaki liman da zani ne ka to amma akwai kasar ne na je ne sallah a bayan limam a birnin Dhaka a Bangladesh ya hawo membari kuma da zani al'ada su ce da haka malamai ke cewa adatul baladi kas sunna wai al'adar mutane a kasar su in mai kyau ce to kamar sunna ce yace dararun yuzalu wa adatun kad uhkimat wa kadal mashaqqa tajlibu at-taysira wa shakku la tarfa'u mutayaqqana wa akhlis an-niyya in qasadta umura wato al'ada convention na mutane in mai kyau ce ana aiki da ita yanzu misali daurin aure muna kawo goro sai ka ce a baka ayan goro ai ba za ka samu to kuma laifin al'ada mutane al'ada idan ba ta fita daga wato karantar addini ba ana da haka maganar wannan huda hanci da wasu mata kan yi al'adunsu misali ba koyi suke da mutanen India ba al'ada ce in mai kyau ce mai kyau mara kyau abata wallahu alam je ga aya ta gaba a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير والله على كل شيء قدير wannan ita ce aya mai lamba 19 daidai a cikin wannan sura mai lamba 5 suratu al-ma'ida Allah ta'ala ya ce ya ahlal kitabi ya ku mazwa littafi ma'ana ya ku wadanda aka bai wa littafi قد جاءكم رسولنا للي تبس من زم النبي محمد يا زوغريكو يبين لكم على فترة من الرسل ينا مكو بياني دكي دكي دنغني دا أكيدا دا شريعة دا بين الله على فترة
bayan tsawon lokaci na yankewar manzanci shine fatara yankewa shi yasa bawashi in yace wannan fama da fatara ma'ana yankewar abun hannu shine wana fatara a larabci ne fatara an gane ko wato ka gani annabin banu isra'ila na ƙarshe wanda daga shi manzon Allah yazo shine wa kun sani shine wa annabi isa dan maryam to tsakanin annabi isa sallallahu alaihi wasallam da bayanan manzon Allah shekara 600 to kaga an samu fatara kuma ko bu gane bane to shine Allah ke cewa manzon mu yazo muku yubayyinu lakum yana bayyana muku komai daki-daki ala fatratin minar rusul bayan dogon lokaci na katsewar jerin gwanan manzanni da suka zo su banu isra'il suna da ainihin annabawa suna zuwa successively yani ajire ajire a sai aka samu fatara yankewa to kuma gaskiya duk lokacin da aka samu tsawon lokaci akwai yiwuwar amince karantarwa to Allah ya ce to ga manzona ya zo kuma shi manzancin manzon Allah fa sallallahu alaihi ya fi na dukkanin annabawa gamewa manzancin shi yana da gamewa iri biyu manzancin manzon sallallahu alaihi wasallama yana da gamewa iri biyu akwai gamewa ta fuskar yanki akwai gamewa ta fuskar adadi kun gane wannan Hausa kuwa ma'ana akwai shumul ta'addudi akwai shumul ta'abbudi ma'anar wannan magana in ka ce ta fuskar gamewan adadi ma'ana adadin duniya adadin dan adam adadin garuruwa to manzon Allah sakon da yazo da shi hantsi ne leka gidan kowa shine gamewa ta fuskar adadi kenan geographical universality kenan musulunci universal ne geographical kowa wannan aya ita ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas a cikin surat as-saba'i aya 28 ba mu aiko ka ba ya manzon Allah face ga dukkanin duniya shi yasa wannan shine sako na ƙarshe manzancin da babu wani manzo bayan shi da haka ya zama shine shugaban su Allah ka ƙara ma annabawan ka da manzanni aminci to wannan shine gamewa ta fuskar banci amana da adadi ko kun fahimta yanzu sannan kuma sakon shi yana da gamewa ta fuskar ibada kamar yaya mana ba inda sakon musulunci bai shiga ba komai naka ibada cinka ibada shiga ban daki ibada kallo ibada na'am komai neman aure ibada kwance ka da iyali ibada tafiya a titi ibada tafiya a burtali ibada babu abinda babu ibada ce kun gane Allah ya faɗi wannan magana misali a cikin sura ta 6 aya 162 yace qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu ana awwalul muslim ga ya musu sallar da nake salati ke wa nusuki da yanke yankin da nake yanka ragon layya da na so na shine nusuki wa mahyaya da rayuwa ta gaba daya mamati da mutuwata don Allah ne shi yasa aka samu wasu daga cikin in ka so ka ce jahilan 'yan siyasa masu cewa mu kara kawo addini cikin siyasa duk wanda ya faɗi wannan wallahi zai iya ridda sai aka yi bankwana da musulunci ka za ka ce ba addini Allah ce rayuwa ta ma ta Allah ce a duniya ake siyasa ba a kabari ba a duniya ake harkar neman ilimi ba kabari ba aikin injiniya a duniya ake komai naka Allah ya ce to in za ka yi nawa ne ma'ana yanda za ka Allah zai dada kai shine ma'anar magana ba son zuciya ko kwaɗayin mulki ba araftum to wannan shi ke wato gaya maka wato
faɗaɗar sakon annabi Isa an aiko shi ne zuwa ga abin da ake kira Gentiles, wasu ƙabilu goma sha biyu. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam duk duniya ne, shi yasa ba addinin da yake yaɗuwa malam tare da yaƙashi da ake irin musulunci, babu shi, babu shi. Kana son wannan, ka je America za ka sha mamaki, ka je Europe, ka je ƙasashen Asia, ka ɗan zaga ka gani. Ana sallah gama ce mun zo musulunta, je ka Niger Delta, ƙasar Ogoni musamman, saboda shi musulunci yana ɗauke da sinadarin haɓaka kanshi da kanshi. Duk abin da yake ba shi ba tun da ƙarya ne, yana ɗauke da sinadarin rusa kanshi da kanshi, saboda abin na mai duka ne. Shi yasa baya yaƙuwa, sai dai a sha wahalar banza, amma musulunci ya fi ƙarfin haka. Saboda haka yana da abin da muke kira wato shumuliya, universality. Araftun? Saboda haka Allah ke cewa ya ku waɗanda aka ba su littafi, manzonmu ya zo gare ku yana muku bayani ala fatratin minzu. Kun ji fassarar ma'anar fatra anan. Bashirun, wannan manzo namu mai bishara ne game da samun alkhairi a lokaci guda kuma, haka ne ko wurin? Na'am, an taqulu, ai kai la taqulu, muta'alliqun bi lafzin mudmar, dan kada ma ku ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, yo ai mu wani mai bishara bai zo mu ba ya ubangiji, mai gargadi bai zo ba, Allah ya ce na aiko muku shi dan kada mutane su samu hujja ta tarjiya. Allah ya ce ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba mu azaba sai mun aiko manzo tuku. Yawwa, an ce gargadadde uzurarre, wanda aka gargade shi an kare mai uzuri. Man anzaraka faqad a'zaraka, man anzaraka faqad a'zaraka, wanda duk anzaraka ya gargade ka, to ai faqad a'zaraka, ya kare maka uzuri. To be forewarned is to be forearmed, an kare baka uzuri. So dan kada ma ku ce wai mai bishara bai zo ko gadi ba, faqad ja'akum bashirun wa nadhir, to ku sani mai bishara ya zo, mai gadi ya zo. To bari in tambaye ku ɗaliban arabiya cikin ku nan, bashirun wa nadhir a cikin wannan aya ta 19 an faɗa su nawa, aure nawa? Ku duba aya da kyau guda biyu. To ku dubi ayan da kyau ta farko, sai ta ce bashirin da kasara ko nadhirin da kasara, amma na gaba fa bashirun nadhirun, mai dalili? Ka sani daga hannu, matsala ce ta nahu, Arabic grammar ne, kuma in ba nahu ba Larabci. Wa zai ga me yasa, tambaya ce fa ta in primary school, me yasa anan aka ce bashirin? Ku duba, ma ja'ana min bashirin wala nadhir, amma ce ce faqad ja'akum bashirun wa nadhirun, farko yayi kasara nadhirin bashirin nadhir, amma nabi ya rufa, nace me dalili? Na'am, cewa ne in ka sani daga hannunka dan uwa. Ma wa alaikum salam, jazakumullah khair. Na'am, jamil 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 jamil, saboda min tana cikin harufan da ke masuna kasara. Zaka ce min Allah, la min Allah. Zaka ce min Muhammadu, la min Muhammadi. Duk inda min ta zo a arabiya tana masuna kasara, shi ne dalili mai sauki kawai, ka'ida ce. To mun gode, min bashir. To amma in sake tambaya, bashirin din nan ita an mata kasara saboda min, to nazirin kuma fa ai ba min tare da ita, me yasa ita ta samu kasara? To na'am, na'am,
عطفي. جميل جميل. من اين عطفيتو؟ عطفي شيني سونا بيو سهدو أهوكنشي ديا أدليل حرفي دي كل زمنتاز أكاننسو شسكي كرا conjunction أناهو تورنشي conjunction كينا. إذن كتي مثالي نا شاشاي دا روا شاي با دبنباني روافا كما دبنباني مي كل لاك أكاننسو حرفين دا. I drank tea and water. When an and anakin sa conjunctional. To shay din nan da zaka yi masa fataha sharibtu shaya wal ma'a. Shaya sai kai mata fataha maf'ulun bihi ne. Wa atafi. Kuma suka ce atafi yufidul mughayara. Ma'ana aba ne guda biyu. Wannan muhimmin abu ne misali in kana karanta Qur'ani ka dinga san dokoki na Arabiya saboda shi littafin inna anzalnahu قرآنا عربيا بلسان عربي تصراك سن لارتشي مهم من أبو ني قرية نسكي ونن تنبايتي من سوك إنغسكي سوى دحكا الله تعالى يكي شوى دنكر كتشي باون منزو يزومنا بشير ولا نذير تو فقد جاءكم بشير تو نميساكم أكي رفاتو إن كم كسر صبد مني نذير ما صبد أطفيني معطوف على ما سبق. طيب توميسانكم أكتي فقد جاءكم بشير ونذير نمي كارفان. نعم مالا لأنه فائل فائليني منين فائليتو وندي أيكي. إذن كتي شربا زيد الماء شرب زيد الماء قرأ محمد الكتاب. شرب زيد الماء زيد يا شا يوا واي شروة تو شي سكي تمشي فائلي شي ني ما ايكتي تو اك ايضا نهو وندي ايكي رفع كيمي كودا زاكي مسا رفع تحنير وكيلتي ني سوود إلا دي بجرو مسونا مثالي إنك تي قال الله كاتب أجل أنتي قال الله كاتب أنتي قال الله سوى دا الله شيء فأرسلنا كذا شفاء إلي سكير فا تونن قد جاءكم بشير ونذير للي مي بشارة يا زمك أنا بشير فائلين شو سأك مصرفا ونذير كم أطفيني يندو وانشي زمن تو أطفي نفاتكوا بنشونن ونن غوار غواريني كسا كسا متك أجايا والله على كل شيء قدير. شيف الله أكن كومي كومي قدير مي يكون قدير أكو قادر أكو قدير أكنش الله قادر كو أكنش الله قدير تونيني في أشي عبد القادر كو أشي عبد القدير دك بين أما قدير واتو يافي إساتشي مبالغة ana nufin dai ba ubangiji mai iko wanda ba shi da iyaka. Wani ya taba tambaya ta wai gafata mallan da Allah menene abinda Allah ba shi da iko bai iya ba. Nace kai? Nace wallahi ban sani ba. Ni dai kan ban sani ba. Eh ko dai kuwa? Amma tun da kai tambaya ni ma almajiri ne da Allah ba ni amsa. Ina jiran ka. Kun san me yace? Wai Allah ai bai iya zalunci ba. Aje ka ji shashasha. Haka ake sha'ani? Ai danganta ma Allah rashin iyawa ita kanta magana gwaranci ce. Haramun ne bawan Allah. Kana son kai goninta kuma ka fada cikin bulkara da dumasariya? Yace kalmar rashin iyawa ba a danganta wa Allah. Komai Allah mai iko ne akan shi. Abinda zaka ce zalunci ba kyau Allah ya tsarka ga gabarin shi wama rabbuka bi dhallami lil abid. Nace ga misali gwari gwari yanzu misali shugaban kasa wanda yake shugaban kasa ko gwamna ko mai matsayi babba in ta kama ba zai iya sana faskare ba ba zai iya ba. Nace in ta kama dama dama ba ta kama bane ai
gwamna ne yana ji da isa kuma yana da ƙarfi matashi ne inda za ta dauro ƙarshen tika tika tik ba zai iya faskare ba to amma da riga gwamna ya kamata ya faskare sai ka ce bai iya ba sai ka ce ai an wuce wannan wurin misali ai wannan shine misali gwari gwari kawai saboda haka kama ce wai menene Allah bai iya ba wannan jahilci kar ka saki wannan tambaya Allah akan komai mai iko ne wa idh qala musa إذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين وإذ متعلق بقال في الماضي كتنا لوكتشن دا النبي موسى قال يتي قال في إليني كبا كبا إنا وندي أيكي دين موسى تو أيضا زمن شي فائل يرفع أيكي نش تو ميسا با شي موسو با سناني قال الله الله سناني أين أنك يرفع موسى sama sunan to ina rufa take qala muhammadun muhammadur rufa ne fa'ilin musa ai baka ce qala musu ya sunan ka sunana musu ka taba jin wannan ka taba jin misali to mai sai mu ce ai musa ai mu'tal ne ai yana da illa sai ka kaddara rufa akan shikenan ka da musa da isa baka ce qala isu qala musu dan Allah sai ka ce musa fa'ilun مرفوع بضمة مقدرة على حرف لأنه مثل الآخر كوتشور قال فيل ابن مالكي وبعد فيل فائل فإن ظهر وإلا فضمير نستتر أهر كل باين فيلي سي فائل وإذ لوك تند قال موسى النبي موسى يتي يجيا ومتانيشي ما لم يسنا وتمكنا سكتي dangane da annabi Musa sai Allah ya ce qala Musa liqaumihi amma bai taba ce wa qala Isa liqaumihi ba ayin wa id qala Musa liqaumihi ya qaumi wa id qala Isa ya bani Isra'il bai ce qaumihi ba me dalili yana daga cikin mu'jizar Qur'ani suka ce domin kafin a ce kai dan uwan mutane kaza ne to bangaren uba sai ya zo ya play role a wurin to shi ba shi da uba ku gane hikimar amma annabi Musa baban shi Imran shi ko annabi Isa sai ka ce Isa dan wa to ba shi da abin da suke kira ayin paternity bangaren uba ko ma dan zina bane dan halan ne cikakke Allah ya yi shi ta wannan hanya ne don nuna gwanintar Ubangiji. Kun gane? Shi yasa a can sai ce ya bani Isra'il. Bai ce ya qaumi ba. Ya ku mutane na. Saboda kasancewa mutane sai idan kana dangantaka ta Uba cikin su. Irin wannan hikima ta Qur'ani ya fi ƙarfin kalasafta. Allah ya ba da shi ga annabin da bai yi karatun da kake tsammani amma kuma malami masu karatu ne. saboda wa allama kama lam takun ta'lam wa kana fadlika azim Allah ya ilmantar da kai ya manzo Allah abinda baka sani na'am saboda annabi Musa ya ce da mutane shi ya qaumi annabi sa ba zai faɗa haka ba sai ya ce ya bani Isra'il na'am ya ku mutane na udhkuru ni'matallahi alaikum ku tuna ni'imar Allah akan ku in ka so ka ce gare ku mece ce ni'ima ni'ima kishiyar niqima niqima kishiyar ni'ima ni'ima wata baiwa ce da hankali kan kwanta da ita an gane ku jiki ya tofu cikin alkhairin da aka samu a samu kai cikin annashuwa to amma iri biyu ce akwai ni'ima wanda dadin ta ga jiki ne amma gun ubangiji babu dadi mazinaci yana ganin kamar ya samu ni'imar jin daɗi amma kazanta ce
kwata ce barawo yana gani sata yayi gidaje ana wani wani la ba ni'ima bane wani yaro yazo wani kofar wata kofar gida za a ce ko da Hausa yaron sai ga mota isasshiya an yi parking dinta sai yaron yake ga mu abokin shi ce wani kaga wannan mota ka ina ma nake da ita char sai a kunna mai motan da ya fito sai ci yaro mai kace to ni ke da motar amma kar ka so ka zama ni ya shiga motar ya tafi to kaga Allah ka dai san waye wannan mutum yaro kace ina ma kai ne to ni ne mai motar amma kar ka yi fata ka zama ni tsayin da kake kawo fita ba shi to kaga shi yaron yana kallon ni'ima a zahiri amma me yake ciki Allah kadai sani to amma babbar ni'ima da Allah zai yi mutum ni'imar Allah ya sanar da kai kanshi ka san shi yayi ka dan akwai wanda suka ce Allah ma babu shi kun san da wannan a kasashen turai akwai wanda suke ce God is dead RIP suna faɗa wai babu shi za su yi bayani ayyana ba da juma ba kuwa to kai Allah ya ilmantar da kai ka san shi ya sanar da kai manzan shi ya ilmantar da kai muhimmancin bauta mai har gashi tarin nan namu adadin yafi karfin kalasafta a kanon nan wannan adadi da ku zo tafsiri suna nan ninki ba ninki a kusan ko ina a kasan nan yau misali duk an yadda mun yadda wata ibada ɗaya za mu yi ta saboda Allah ya ce mu yi ta ba wanda bi ka da kokara ce kai wannan ni'ima ce bare da muka zauna a filin Muzdalifa bayan tasowa daga Arafa kawai inda aka saba sai na kalli fili ne fetal cikin wannan daren ga duk mutane a kwance kuma daga mai ayin mayafi sai kwarjan leko na ce Allah Allah kai ne Allah mutane ga su a shimfiɗe barantar ga wata kuma nan za a yi bacci sai washe gari na ce Allah in ba kai ba waye isa ya kawo wannan wuri don wani gadon shi kawai a garinsu ya ishe ka jari wallahi Allah kuwa amma ga shi a shimfiɗa filin Allah fetal ya iya maka ta wasu yamma suka ce a gashe ku su Allah wai Allah ne kuma su Allah na'am to so da haka yana ni'ima Allah to kuma wanda yaje ya kwanta a wannan filin fa shi fa daɗi yake ji Allah kuwa saboda Allah ya bashi damar halartar ɗaya daga cikin masha'irul hajj inda zai dawo daga hajjin a gaje tilis a ce gobe za a koma wallahi zai koma ni'ima ce yanzu cikin ku akwai wanda na tabbata ya ba da abincin buɗe baki babu iyaka kuma kana cikin jin daɗi ni'ima ce Allah kaɗai san cikin ku wanda ya sadaka da abin da ke aljihun shi kuma Allah Allah kake ma a karɓa ni'ima ce amin malam me yasa kaga da yawa har mata suna buri Ramadan na karatuwa maza daura miki aure ki azumi a ɗakin mijinki malam Allah ya ba Ramadan wani special matsayi na musamman karatun da ake idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am wa dawim 'alayha bi shukril ilah fa innal ilaha sari'un niqam in kana cikin nema godewa Allah ka nemi Allah ya damar da ni'ima ta hanyar gode mai ka nisanci sabo sabo yana ma ni'ima kat ka tafi da ita nan idan Allah na son ka ma kenan in baka ba sai mutum ya tsalla ya kyale ka ya maka talala mai kamar saki Allah ka samu gode mu ni'imar ka saboda Allah ta'ala yake cewa ku tuna ni'imar da Allah ya muku wace ni'ima ya musu sai ya bayyana id ja'ala fikum anbiya id tunda Allah ya sanya annabawa cikin ku duk cikin al'ummar duniya ba waɗanda aka ba su annabawa da yawa irin banu Isra'ila babu suke da kaso mafi tsoka na annabawa
to Allah ce na muku ni'ima na aiko muku annabawa annabi Musa annabi Isa annabi Zakariya annabi Yahya annabi Shamu'un annabi gasunan dewa da manyan manyan sarakuna irin su Dalutu wa qatala na'am ina inda Allah ta'ala ya ambaci Dalutu a cikin Baqara إن الله بعث إليكم طالوت ملكا طالوت بصراكي ني بابا كما سنن شي سنن مهم cikin musulmi ba ba ma san mazuna talut ko akwai ka taba ji da wahala amma akwai dai daga cikin manyan manyan malaman malikiya almajirin imam malik sunan shi talut ibn abjabr alma'afiri kaje tarihin sa mallan abin zai baka shawa tayyib Allah ya aika muku wato ainihin annabawa waja'alakum mulukan isan ya kusarakuna wa ataakum Allah ya baku ma lam yu'ti ahadin abinda bai ba wani mutum ba min al'alamin daga cikin mutane daga cikin halittu malamin suka ce al'alamin na zamanin su baka ba Allah ya ba manzon Allah abin da ya ba kowa ba arafton domin shine sayyidul jami yace ana sayyidu waladi adam annabi yace ni ne shugaban duk wani dan dan adam ba al-fakhri nake ba aya ta gaba يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين يا قوم يا كومتانينا جاء النبي موسى سيشير سو ادخلوا الأرض المقدسة كجيكو شغوانا نكسا غريمي سركي منا lokacin da suka bar Egypt annabi Musa ya musu jagoranci aka ce su je su shiga Baitul Maqdis kafin nan su shiga cikin garin Ariha wanda suke kira Jericho a Israel to sai suka yi turjiya yace ainihin ku shiga wannan gari mana التي كتب الله لكم ألا ني وجب تاموك كشغتشكي ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين ولا ترتدوا كركو شافا أساوا ينكو ما أنا كركو جويا دبايا فتنقلبوا سيكو ويغري خاسرين كنا ماسو خسارة تنى ألا تشي كشغوا ننغري وإذ قلنا ندخلوا هذه القرية إذا تشي أرانا أكا تشي كشغوا ننغري bayan an cece su daga yankan da Fir'aun ya musu sai suka juya ma Allah baya ku shiga wannan gari suka ki to shine Allah yake ce ku tana neman nan to ina zuwa lokacin da Qur'ani ke sauka su banu Isra'ilan annabi Musa a lokacin suna Madina ne ku tambaye kanku da kyau ko ba gane bane wannan ana gaya maka abin da ya zama annabi Musa ne tsakanin annabi Musa da annabi Isa shekaru na da yawa yafi 500 wani 500 wani 500 tsakanin Isa Allah ya kara mai aminci da annabi sallallahu alaihi wasallama na ci da ku shekara nawa kina akalla akwai ratan shekara nawa to su ne banu Isra'ila wannan lokacin kuma Qur'ani kuma na addressing din su a yau ko bu gane bane me hikimar eh domin su waɗanda ke zaune a Madina jikokin waɗancan ne kuma suna alfakari da su suna alfakari da dangantuwa da su saboda sai aka ba su hukuncin su ya bani Isra'ila zkuru waɗancan ne amma shi yasa mutun yakan so ya danganta kanshi ga kakannin shi abu ne mai sauki zaka je misali Sudan idan ka je garuruwan da suke da Hausawa da yawa yace da ke wallahi ne ba haushe kakanni na sun zo daga Kano Hausa ta murɗe kun gane abin da na faɗa kuwa wallahi ne daga Kano kakanni na Hausawa ne daga Kano ba ku ɗauka wasa nake ba ku
abin da yake gaya maka wallahi ni kakanni na daga Kano ne kuma ni Bahaushe ne mana yana alfakhari da wancan salsala din bai da ya bar Hausan ba kuma shine Bahaushe gangariya inda yake da irin wannan da ya wasar da kaji yana alfakhari da origin din shi to kaga misali inda zaka taba Hausawa zai ji ciwo domin ka taba masa toshe shi arafto saboda da Allah ta'ala ya ce wato ku shiga wannan ƙasa mai albarka da aka rubuta muku wala tartaddu haka ne ko ala adbarikum fatanqalibu khasirin kada ku juya da baya ku kasance masu hasara cikin abin da ya rige mana karanto aya ta gaba qalu ya musa inna fiha qauman jabbalina wa inna lan nadkhulaha wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun qalu ya Musa aga taurin kan banu Isra'il ken basu ma ce ya Rasulullahi ba haka suke sunan shi zankalkal mu kuwa al'umar annabi Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum kad'i ba'dikum ba'd akulku kama yadda kiran sunan manzo Allah yanda ku kiran sa anninku Musa ya ce ya Rasulullah ya Nabiyullah يا أبا القاسم مثالي يا أيها المدثر يا أيها المزمل الله دا كانش بايا كراش دا سونا محمد دا قرآني بابو اندي چي محمد اندي كراني اما لاباري يا فتا أولي يا چي وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفا إماد ta yanan yana bada labari muhammad bai kasance face manzo amma ba kira bane gaba da gaba yace ya muhammad wannan labari ne sai kenan nabiyu yace me ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin wa khat nabiyin a cikin sura milamma 33 muhammad ba baban ɗaya daga cikin mazajinku ne kaga labari yake ba kira bane gaba da gaba biyu kenan wuri na uku fa kafin nan alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum walladhina amanu wa 'amilus salihati wa amanu bima nuzila 'ala muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara 'anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum sura milamma 47 aya ta 23 nan Allah yana ba labarin manzon Allah ne inda suka imani da Muhammad sai wuri na hudu Muhammadur Rasulullah suratul fatih sun wurare guda hudu amma in dai kira gaba da gaba ne sai ce ya rasulullah ya ayyuhan nabi to mu ma an umurce mu karkace muhammadu ya ce la ba ma shi ba sauran annabawa ba zaka ce ai isa ya ce ba la kai rashin ladabi sai kace annabi isa ya ce shi yasa ko matan annabi ne muna da hausa mu ce nana aisha ba muna faɗa ba me ma'anar nana lambar girma ne honorific title ne kawai misali nana aisha nana khadija nana sauda girmamawa ne sayyidina abubakar misali wato mutuntawa ne fa shi yasa ko mahaifi ne ba za ka kira sunan shi zankalkal ka ce garba ina kwana ba misali ko dauda mahaifinka لا كسايا شي يسا كلنا نشا فدا سي كجي يارا suna kiran sunan iyayen su mata ba sayawa na san dai abun ya gyaru yanzu amma abu ne mai sauki kaga ina zaka eh Halima ce ta aike Aisha wannan ba daidai bane kuma shi uba yana kallo shi nashi sunan an saya
amma ita uwa ba a mutunta ta ba ba kyau uwa ba sabace dole ka nemo suna na mutuntawa inna mama gogo duk wani suna na mutuntawa da ka saya ko hajiya misali araftun saboda yani sai suka ce ya Musa inna fiha qauman jabbarin kaga wannan alƙare da kace mu je mu shiga to fiha a cikin alƙare akwai wasu mutane jabbarin gibda gibda ginannu sosai masu ƙarfi fitinannu ba za mu shiga ba wa inna lan nadkhulaha ba za mu shiga inda kace mu shigan ba fa hatta yakhruju minha sai in subbitutukum to ya annabin Allah zai ce ku yi kaza bisa umarnin Allah ku dinga ba da tawili inna kun yi da'a da kun ga abun Allah mai da muku cikin sauki to girman kan ya ci taurin kan yahude ci me yahudu ke yahudu tuba babu in sun fita tukun za mu shiga fa in yakhruju minha wa to inna lan nadkhula hatta khruju ba za mu shiga ba sai sun fita daga ciki فإن يخرجوا منها فإنا داخل إن سنفتتكم زام شغا تكون ونا القرية بارك الله فيكم زام سعنا بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم ورفعنا الله بالقرآن يا رب العالمين الله كأزو تامد كرنت قرآني يندي كماتا يا الله كأزو تامد دوسين قرآني كسايا زمي من الخير أدوني أمو جاغور أمو أشكين قبر أمو ميكم ديبي من كيوا قبري لمن جاغور انشيزوا الجنة يا الله كأزو تامد إي imani nagartacce Allah kai mana baiwar karban azumin mu Allah karka sa azumi zamanto wahala ko muke Allah ka ba mu ikon tsayuwar dare yanda ya kamata ya Allah kasar mu Najeriya ka ƙara mata albarka Kano Allah ka ƙara mata albarka yan kasuwa masu kyakkyawan niyya Allah ka habaka arzikin su marasa maniya da kyau Allah ka gyara niyyar ta su almajiran mu dalibai Allah ka taimake su a karatu ta kansu masu jarrabawa Allah ka ba su nasara masu neman aiki Allah ka ba su masu neman aure Allah ka hada su da abokan arziki ya rabbal alamin matafiyan mu duk inda suke Allah kai su lafiya karar su lafiya subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin